Anga na shika kama koso kintakin ɗanka na ogini ne an na taekunan anyanga anyanwada kutan yin buga ya man kura na ditangi ke mboga nga. ti an muku hawaye yeng'a garu na antagon ya walla nahararki tekuwa antagon kuyi walla an yira muka kane na murayen fahimah makao makao.

io bega ragakeeacile kebiresi buusintaotorno irameŋa aren busi anna ke ñankkini abo kencente ñaani na jake sugo gome seln urodi buusi su few asusenaan ndaaro iram maslnaankiadalilnifaren saal a sallam kabila ya gosoro ngalekar ta yi kote dira ga katayen indun dira ga yadda gane gane anon banye yanayagamo ina mini ina busi mini na yan kai kemgbe kemgbe ka yana dina goma a asin ne a ne a ti onchalin yagomo a tattalin tamisar gauron da itin barakin a matukar tutanga guusin da akwuran arewa ke saboda kugiyar biyi laminarun di muskinanku di kompo nwanyi na na n'akwuro a wakken da nukwa simenti inda n'akwuran dole dumbenka hume humi, ni kotu na kompo mba dake kompo n'akwara kenga na kawa kendo na kan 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 wala wala yo khir sum ganan i watu i wa kan maganan tin na horon asen ne nyani boy no salne kun kon fono wandiya allah wa alam be ga go le anga o lento potono awadu su sananga hatike awadu su sananga

man patenda ningira ban anna anna ya ningira an kiniya boyna tu le ke hatan chu benten yene ka aka wanten ga nayi sube ken tan baka ha hate ke na li do tuku ku kam mai ran kiniya pat anira mun ga man paten ga ka aka yin ga nayi sube ke ra na do ira mu e a intu ku a'la wa a'lam ta mustaju wa ta alaikum salam kanwa wala kunira hanta ya ran ga nayi warande ngali danga

sadaka su siha alawai hurgaben kafari Allah ni suna tun kama hana wata hala da an na hombugan di fauke bai sa da a yana ta hannunan gabe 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 nga a na barajan ta hannun da su yi farin yi a tsallalar Kian khere gran tina ti fare nyai ana ti ke bane kore ke bane benu ganta lahiya bugandini mana lahiya bugandini sembe ganti ngumma benu di allah na ke mbara nyanya million kontin mani di ye li ye li fare allah warahmat na gangiri umma tonu lahiya karni kasine lahiya mbara ngata faren lahiya hilandi ke kundu nga to nga tan nek entandi e sara nyaayi hara nga tan nayi intunya, na i inti bayna nya sere antar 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 no matun baga na wudi gel faare nga ati ken Allah wala lenkiya kem million kon tinga be nyande maduna gangiri ummato be la yabugande sembe kan tagama la yabugande ken ba wada rakini ma wasu allawa barajen kanyar da nasu yi sadara misalin pikin ya allawa kwasin jati buga na sadari an furuncu don ganiya bangaren ganin sarubi ya nudu su ni halin allah wa yi gandisoron na sadari wa yi tsoron kafa gidi su gai jikundu sadarin da ya hau ganin sadaranci ha

agawa ngada ngoy nya sumuno hadisali qason tenem pana ado ala misani me biya karni kenga ala biya ona di keng la Allah awatele martaba hillandinga hason ta o kedi sigara hillandi na tamundo siko tamundo na tamundo karaguan kere dalil nung kahuma nde nde tuano ndi ga mung kenya nyana ho kempal lo karni kenga keni e tenempana tenem pana ada lamun karni kenga ada lamun karni kempal le ngana bito kita kaso kenong kondi a ido tenengen do ala lamun san chumen na bena mani i na angara wa i dabar na ni dabar ya sireni ho duran bara gi a duran be garante isu ka ma tenda bar nan tan no su gandi na anna an na tene ngi ndala mi sanya su mun ibn bajiti rahimahullah su gandi ne ngana ar sere ma ganan ti qasu su bito adu tene ngi su la sasu kandi wutu atan na tene ngi su la mi sakya boy ni aya golle nga benni aya su mi nga benni tene ngi su sasu allah ay an yimmal allah ay malinga won qason di an na su mutan man mi tanu tumi Aya wakibane dunchika.

kekundu awa a wa hadise kurayen norwayan da ya farin taharimu ta harimoha a takber wata haleloha a taslim haramkabar yi sube ga tsallin faramun gollon faramundinan makadiga mudo gollo da igi wudo kin ni haram ka bari yan yayi ube an gasa na baka kunga kita ni daga dandan gani kin ni salamu alaikum yan yayi an gada salamu alaikum yan kin da bari awon fa bugu sallan dia kam mun guye nya gada Allah riketa amma rasul sallu su dai yi kam nan ni le bari yake ya da bari ne gadi nan ni le rono sallan gollu no gon nan gani ni haram ka bari yan yayi Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ni tauranta kai.

saruno daggani aɗo kiine keyimme dangganiya aɗo kiineun kadun koncu danganiya ke nangxaw agdagani ñaanai danganiya immarawutiye aɗo ñahalie hoo xoore nanti kira koyi nanti xeeri ñakqe ñaani keyi saruno kuura heerilemme ñaani keyi e i yaxu barakiinte ñani keyi woma aica hadiser nga no fari ngati min yumun al mar'a taisira khitbatiha awagel ya garen khere nga boyenga akana muru den jagonu logondi akana hutenga akana ne wondi aro ya garen nga nyaji dana gai sagal len kangana ne o ke hadisa kon ibn bazrahimahullah ala kenya dalili nanti

jamun ta naku ya karen anya na na-anyi na ti anya kamfinan unna magagabuwa a makanyar direwa da homonor di ti tunanti kinkilinka rabanin ni a wajele ya karen kairi lokacin ya karen ya kuma nga lokacin ya kuna buru nya ya karni direwa na mankari ya karon na manyan yanci hanga

kini xeri nyaay kini xeri nyaay anda ya khikita ti ke mala hidrey i mala hi ku hom bonondo yi a ku sala gi ku hom bonondo ana barakil lo nyasar na ya kene dangani ya kini xeri nyaay xeri nya ke nyaani an drogoto an drogoto ani ya khike wari tranquille kallu ya garu kallu go khad drogoto haabe sare aganya kara suyi

foto te suga no ngani ya video on camera te suga no ngani ya ya gari nyen kharad duro suga ri igo suro wan ya gari suga da me hayi no ngani ya jaga si suga nya no ngani ya suho ara munta allah ta'ala ta'ala na rasul ya alqiyamah kota sirin nan goje me honne haraga na kan penanti nya ya oke braken ni nanti wana o takke boku hinu dia sirin suga makuri annal lokin qabanu gandiya akilin karabanin ya umrakil lugahu kinniku ya wasanta biyun yanayi gilli ha gana kwaikwayo kwallon kada dunko nun ha nga i bari bara kana muri ma ti horo ina yi na ta nyaar da ke ariki yankin hakun tattalin kama ga ke da aro ya wuni sitin ten mai aro da sonin kalla da sitin tenta mai sonin kalla da ya hiti mai ne buran-buran de yanayi kana muri ma gati jamu kamata inyam pa ka mala halaga banga be itinya igo nati sasa ikenta salon piri, inta holum inati kallu ya kallu ya garanti heren heren tay maganya ma yaqi heren tay maganya ya garin kara nan tantanya na igun kara nan tim kartata maganya ide

Gandhi, ina ke bugandi ina ko wani kyakawa ba tenni ina gida sa gaba tenni ken daga tenya ne ken daga tenya ne walla wani yana gida nyare ba ni gana fati ba na sa gaba tenni a ya kakarun ta mai yini kacce ya yi kai wasa gina mai kacce nga diga mai kasu ni kya yi allahu ala wa alamu sai daga na ya kare ya yaki an da ya kuna buren cutu ga halin na kuburen buku an gana wara yankawa na buren cakana ga wani tumi wasiri a gana kinyana

yawon lemon pili eh yalla gana kitibani su karanga kara banin gama duna wutu a da wutu su ya gana gurge fasara lono yalla gomen ya karana perdi lono yalla gomen ya karana kipa kiya ya yi gara

shefani ga sappi allah ga sappi allah dangantantimi ga adamar yankin munki hankali ina waka yana daga mukuminan timi ga dangin allata gandayin farago to anon ti allah ra'ayi gonta ga nasi yankin buganda kan kambaron ha a sin kain ha daga nasi yi a wadanda tagandayin farahua farin yamara hannun tona sin kain wanyan fasin kain maka Kalima mani masu mana da naƙaɗa hibanye ne na sinkin ranar asi a si yalisar weger watini farin yawon rikannin cutar da ya fata hebrae ya kamgada sun kusi yin maha ramikin an ba ba gana ta bakan an gana ta yi an kowa wani awa ba ba ta wanda ga kin bakan tewa ga biyan da hari ba yi amma hebrew da bari kin sa sahara, sahara ba an ba ba ga ti yamar hannun da kada ga ki soko bakan tewa lenki ya gona ta yi a kina kukutun da gani a ba ba ga ta wanda ga kin bakan tewa lenki wajibi hati hari bai kamar ga ba sun tari a ga tsirin ta kyan no, farin yanto na sin kyan gara amma wasu bayanantar na sin kyan gara ay medicine ke ngara sen ke kasa penya nyai ama kempe faris gang kon yang ngari kata faringa sen ke no warante faringa Delegasi nyani ke kundu gang bismillah na daro a ke giya bure be gay ara nyi gundi ara nyi nan bakai kee kata faringa tirmi makanjatu kempal le faren te kondan ke nyamari kei ati ke kaman nyamari kondui mana tun kan yugo ada kenyak ragi kaman Allah kahini Allah ati kama a faren te ngek kaman ke nyamari nan tinni ken kai kaman ya nan tinni ken kai ngara oda dalun kita qur'ana oda dalun kita hadise madhabi ngum kunna qati sugge mu mai sokin yanti na ranar tisin kan marandin ne wajibi ya yi don ta asiyin da ya faramun ta yi ne don kin hana fiye nun mazhabin da yi ita ga nasu rankin kan fursantanci yi an ga nasu rankin kan ina kitin ne ya an na kitin dagar yin kutu da indi ya yi a wakon gara kitin kutu don kin yi kemai dagar yi har sasirwa ta ni kai a awa wajibi ba waji bi ñan kede si on ko siya allah <laughs> na jadi ñu do xore barni allah wa ala wa